Helen Salio Cabello, Dr. Jode, Manasi, Muya Dodashi, Mo Estate Expo. Muna kuma ƙara tabbatar muku da cewa duk goyon baya da jam'iyyar PDP za ta bashi don ya samu primaries, don ya ci zaɓe, don ya cire mutane daga kunci da suke ciki, za mu bashi wannan goyon baya. To don haka mu akwatinmu, ina magana batun jimillar masu akwatin mallare da masu kam, in Allah ya yarda, mu mutanen jimilloli goma da kuma a Verizon. Wallahi tallahi mun yi wannan za mu sake mu kira na Verizon. Yau kuma ga Allah ya kawo wani rana wanda ku kuka hada dukiyanku, kuka bar ayyukanku, wasu sun zo da kafa, wasu da motoci, wasu da mashina, wasu da keke, ba don kome ba, domin ku je ku kira, kun zo ne kun hadu a kan cewa kuna so koda me zan nema a gaba in bari in zo in sai a member na House of Assembly. Wannan kira ba zan manta da shi ba. Na gode muku mutanen Maine ne.